Assalamu alaikum. A yau abin da na zo muku da shi zai ba wa kowa mamaki. Domin AI ne wanda za ka yi amfani da shi ka canza fuska, ko akwai wani hoton wani wanda ya burge ka za ka ɗauka ka saka, ka canza mai wannan fuskar naka ya zamto fuskanka. Na tabbata wannan abin ba ƙaramin abin mamaki ba ne ba gaskiya. Domin dai ganin yadda za ku haɗa irin wannan, kamar yadda na faɗa muku a baya, za ka buƙaci browser ne na Google Chrome ko na iPhone ko na kwamfuta. Za ka ɗauka ka yi searching Remeka AI. In ka shiga zai nuna maka irin wannan fuskar. To kai scrolling ƙasa ka ga inda aka rubuta wannan blue rubutun da na tsakiya, za ka taɓa kan shi. In ka taɓa kan shi zai buɗe maka wannan fuskar. In ya buɗe maka wannan fuskar, zaɓi na farko za ka zaɓi hoton da kake so ka canza mai fuska ya zamto naka. Na zaɓi na ƙasa kuma za ka ɗauki fuskarka ne ka saka da zai canza wancan fuskan wancan mutumin ya maida shi naka. Na ƙasan fuskanka, na saman kuma hoton wanda kake so ka canza wa fuska. To ƴan uwa, bari mu shiga kai tsaye cikin abin nan. Gashi mun riga mun yi uploading hotonmu wanda muke so mu canza mai fuskan ya zamto namu. To bari za mu shiga kuma mu yi uploading namu fuska namu. Ka samu hoto mai kyau irin wanda ake ɗora shi a profile fuskanka kuma ya fito a ciki sosai. To mu dai wannan hoton ya mana, bari mun riga mun yi uploading din shi. To bari mu ga searching mu gani wane kala zai bayar. Bari mu jira. Matsalar network ne, bari mu jira shi. To bari, kun ga dai ya riga ya buɗe mana. Kun ga yadda hoton ya kasance. To ƴan uwa, kun ga dai kalan samfurin hoton da yake bayarwa. Idan har wannan ya burge ku, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana liking, ku yi share domin ƴan uwa su gani su amfana. Ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode. Haka kuma ƴan uwa, za ku iya ziyartar shafinmu na Facebook da na Instagram, sannan kuma ku yi mana following. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Bashir Naku.